Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci. Yau mun zo muku da quadratic equation, kuma shi quadratic equation ana solving ɗin shi ta hanyoyi uku. Akwai factorization method, akwai formula method, akwai completing the square method. So yau mun zo muku da factorization method ne, kuma cikin harshen Hausa, kamar yadda mukan kawo muku lokaci zuwa lokaci, kuma in kuna biye da mu za mu kawo muku su gaba ɗaya da yardan Allah. So wannan question ɗin gashi yana cewa ne x square plus 7x plus 10 equal to 0, kuma ana so mu solving ɗin shi. So shi dama quadratic equation yana zuwa ne da 3 terms kamar haka, kuma always highest power na first term ɗin is 2. Always the highest power na first term, coefficient of x na farko, highest power ɗin shi 2 ne. Sai kuma wannan shi kuma na biyu, shi kuma highest power ɗin x ɗin is 1. Sai kuma wannan ana ce mashi constant part. So yanzu abin da za mu yi, tunda wannan x square ɗin baya tare da wani number, is unity, baya tare da wani number, saboda haka za mu yi considering wannan na tsakiya 7x ɗin nan da wannan 10 ɗin. Za mu nemo abin da ake ce ma factors and the product. Factors of 7x and the product of 10. So abin da yake faruwa, yanda za mu yi mu samo factors shine, za mu samo nambobi guda biyu, wanda wa'innan nambobin idan muka yi adding ɗinsu za su ba mu 7, idan kuma muka yi multiplying ɗinsu za su ba mu 10. To shine zai zama factors na wannan expression ɗin gaba, ko equation ɗin gaba ɗayan shi. So yanzu kawai very simple, ina ganin idan muka ɗauki 2 da 5, idan muka yi adding ɗinsu za su ba mu 7, idan muka yi multiplying 2 and 5 za su ba mu 10. So now factors ɗinmu sai muka ce 2 da 5. So therefore sai mu ce x square plus, dama wannan 7x ne, to dama mun raba shi biyu, 2x sai mu ce plus 5x. Ba mu komi ba, kawai wannan ne factors ɗinmu ne muka canza shi da muka sa shi haka, saboda in ka haɗa 2x ɗin nan da 5x ɗin nan, still wannan 7x ɗin zai dawo. Saboda haka sai mu ce plus 10 equal to 0. So yanzu a yanda yake ɗin nan, me ya rage? Yanzu za mu yi grouping na terms ɗin ne. Za mu mene? Za mu yi grouping terms ɗin. Za mu haɗa wannan a group, wannan ma a group daban. Ya za mu yi? Kawai za mu ce ne open bracket, sai mu saka x square ɗin nan, sai mu ce plus 2x, sai mu closing bracket. To mun gama da wannan, sai mu ce plus, sai mu zo shi ma nan sai mu buɗe bracket, sai mu sa 5x ɗinmu, sai mu ce plus 10, sai mu closing bracket, sai mu ce equal to 0. Me ya rage yanzu? Yanzu za mu duba, muna da 2 terms yanzu, muna da 2 set of bracket, wannan da wannan. So me za mu yi? Za mu duba me common a wannan bracket ɗin, kuma me common a wannan bracket ɗin, sai mu factorizing ɗin shi out. Kun ga nan akwai x square, nan ma akwai x, saboda haka mun samu x nan, mun samu x nan, za mu iya factorizing ɗin x out. So za mu zo haka, sai mu ce mun factorizing 1x out, sai mu buɗe bracket. So nan dama asalin shi x times x ne, shine zai ba mu x square. So mun ɗauke guda ɗaya mun fito da ita waje, kun ga saura wannan kenan ita ɗayan,
sai mu rubuta x ɗinmu da ta rage ta ɗaya, sai mu ce plus nan kuma shi ma 2 ɗin nan yana tare da x kuma an ɗauke x ɗin an fitar da shi waje, saboda haka sai mu ce yanzu kawai muna da 2 ne, sai mu closing bracket. Saboda shi wannan da yake waje yana affecting wannan da wannan, so sai mu zo nan shi kuma sai mu ce plus, sai mu zo nan shi ma sai mu ga menene za mu iya samun shi a nan, za mu same shi a nan. So muka duba nan 5 za mu samu 5 a nan, mun ma same ta. Nan ma za mu samu 5 tunda akwai 5 guda biyu a nan. So therefore za mu ce to yanzu mun yi factorizing 5 out, sai mu buɗe bracket. Wannan 5 ɗin an ɗauke ta an maida ita waje, saboda haka yanzu muna da x kaɗai plus shi kuma wannan tunda an ɗauke 5 yanzu to saura 2. Shi kuma wannan tunda mun factorizing 5 out to muna da 2 ne a wajen, saboda idan 5 ɗin nan ya dawo zai multiplying wannan 2 ɗin ne, za mu dawo da 10 ɗin mu ce equal to 0. So ba har yanzu ba mu kai ƙarke ba, to yanzu me ya rage? Sai mu duba mun ga da wannan number set of bracket ɗin nan da wannan shi ma set of bracket ɗin nan sun iri ɗaya, x plus 2 nan ma x plus 2. To abin da za mu yi za mu ɗauki ɗaya sai mu ce x plus 2 sai mu rufe bracket. Wannan shi kuma sai mu buɗe wani bracket ɗin, sai mu ɗauko wannan sai mu saka shi a ciki, sannan sai mu ɗauko wannan plus 5 ɗin shi ma sai mu saka shi a ciki, sai mu ce still equal to 0. Yanzu nan muna da nan mun ce equal to 0, wannan ma mun ce equal to 0, kawai sai mu yi haka x plus 2 is equal to 0 or x plus 5 equal to 0. So therefore nan muna da x is equal to, if these two, in wannan 2 ɗin ya haura ya tsallake equal sign zai zama minus 2, or in wannan shi ma wannan 5 ɗin in ya plus 5 ne in ya haura zai zama minus 5, or x equal to minus 5. Shikenan mun samu final answer na wannan quadratic equation ɗin. So wannan shine final answer ɗinmu. Kuna da dama ku yi tambaya a comment section, kuma ku yi mana like, ku yi mana sharing zuwa wasu ɗaliban don su amfana, sannan ku yi mana subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa so that da zaran mun sa wani bidiyo in Allah ya so yadda za ku same shi. Mun gode, sai mun haɗu a wani lokaci.